wannan bagwaran ya zo ya zauna ina ta mana turancin Burkina Faso. To ka riga ka san cewa ni turancin Ingila nake ganewa. Shi ne da tura a kirawo ku da kai da Malam Ɗanladi. Ku tambaya mana shi abin da yake faɗa. Sai a gaya wa su sauran jama'a. Yawwa, kar zo tafi ba a gane me yake nufi. Yau ƙarya ta ƙare. Ƙaryar waye ta ƙare? Allah ya taimake ka. Ƙaryar shi wannan bagwaran mana. Tun daga Master ga Malam Ɗanladi, a ƙaryar turanci ta ƙare. Allah ya taimake ka. Magana fa ta ƙare. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Wato ina dama buƙatar rana irin wannan ta zo. Malam Ɗanladi shi ne wanda yake koya wa yaran mu turanci a wannan ƙauyen. To dama ina son rana da za ta zo in datse shi, in gwada hankalinsa, in gwada tunaninsa, in gwada iliminsa. To yau gashi a gaban mutane zan yi wannan aiki. Ma Ɗanladi sai a yi mana turanci da wannan bawan Allah. Baro kowa iji ke cewa. Gaskiya ce kawai ba za ka iya ba in yi. Ban gane ba zan iya ba. Turanci kawai. Kaji da Allah. Zuwa na Ingila na farko a 1849 na shi ne kai lallacin gafara ka ba mutane. Ban gane gafara ba. Na kinibi da gafara. Gafara ko? To shikenan. Gafara. Ibne. Welcome. Yeah, well done. Yeah, what's your name? Good. Thank you very much. My name is Mr. Peter Chinedu. So I've been transferred here to teach in your primary here. Sunan shi Mr. Peter Chinedu kuma an turo shi nan ne saboda koyar a wato makarantar mu. Ai wannan sai dai ka rinka gaya waɗannan su ne jahil, amma ni din na riga na ji abin da yake. And I'm from Enugu State. Kuma ka ba? Kuma daga Enugu yake. Dan uwan Wuduku ne. Kun ji abin da nake tunani ko gashi ya afu. Continue. The Federal Ministry of Education under presidency have sent me with a letter. And I want to read it. If I read it, then you will translate it to them. Wato ma'aikatar ilimi ta ƙasa gaba ɗaya ta turo shi da wata wasiƙa wadda zai rika karantawa ina fassarawa. Ai wannan takardar ka san sun ji labari na kenan. Ai sun daɗe da jin labari na. Ai daga ganin wannan takardar na san cewa karrama ni za a yi kuma yabo na ne a ciki. Yabo na ne a ciki. This teacher that we sent to you, the talking of me, is the best teacher in Enugu. We send him so that your children can get better education. Better education. Wannan malamin da aka turo, an turo shi ne daga can Enugu. Kuma an turo shi ne saboda ya karantar da 'ya'yanmu saboda su sami ilimi ingantacci. Malam Ɗanladi, ka dinga sanin abin da kake faɗi, ka dinga fassara abin da bawan Allah ne yake turanci. Turancin da yake shi za ka dinga fassara mana shi gada muna ji. Ina kunnen ka yake? Baka ji ya ce bota ba, bota a wanda ake shafawa biredi. Shi ne ka ce zai zo koya wa yara wai abin nan ilimi? To shikenan naji ban iya ba, kai ka fassara. La ilaha illa huwa sai kai sai na gwada ka anan gurin wallahi. Wallahi in baka wasa ba sai na kure ka anan sai na kure ka in baka wasa ba. Iye? Dakiki.